ganki binta masumiya yar manzon Allah. Sharifa yarda na ganki binta masumiya yar manzon Allah. Sharifa yarda na ganki binta masumiya yar manzon Allah. Farar farkon da babu karshe a gurin sarrafin zamani ɗayanka ka hausu farka la sharika lakalla rabbani. Daidaituwar ka cikin su farka ka ɗayanta ka sarrafa dokar ne kasan shirina da yabo na tafi a yassaran dan manzon Allah. Sharifiya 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 yar manzon Allah. Ka sake tsira da yabo ka cika wa jassadin nan da ya kalle ka alai ka sasa bai nitsuwar su duba shirin naka a ɗawali yayi bayan Allah a kurkun su manzon naka. Chief Imam abban saya da rabbi kare in an kulla. Aminci ka dawwamarwa Mahamudun nan da ka bashi duka mai silke da kwalkwalin nan da yawar gaza du nau'i shirka shine guda ya kafa tuta ya sarkake al'amarin naka ka bashi komai mai yalwa ne ya zo cikin mu manzon Allah. Sharifiya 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 yar manzon Allah. Sharifiya yar manzon Allah na shirin rera yabo gunki a ganya ban nuna min biya gina anan kara mai shauki. Gidanku ne karshe ne na gida a nan gidan malakai ke birki nunin ma'aiki ke ce nana a fi ku haikin du mai sallah. Mubaraka ku kuka san Allah na ku hasken mai sallah. Na ji ashe duk aikin bawa sai ya bi gun manzon Allah. Ludufin ku ne muka zo alam bauta ko sunna da farilla. Ya abida bintu rasula sanyin gidan manzon Allah. Sharifiya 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 yar manzon Allah. Na san ki na hau na kure in yabe ki karfa min nana. Kira ne in dai miki aiki ki yarda ki shafa min kaina. Maula na zo miki ya nana dan halin ki bani gure zauna ki zuban dan wannan sirrin datti ya sani zubar kwalla. Ya habibu tarbiyar Allah ke kuma nana abbanki ya kyautata kin zo tirtir yar gidan babba gun daki. Ya kamila kika zo aka kamala jamala so farki ainin su farki kamar kudaya kin yo kama da midin ramla. Sharifiya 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 yar manzon Allah. Salama buɗa min kofa an tashi lafiya yar manzo. Barka da waraka ya umma shaida ni kullum ma in zo. Shaida ni dan sirrin naki shi Aliyu yarda darajar manzo. Yarda abun ku take zara yan gidan nubuwa ne a kula. Ku ne guda kuka zo alin tsarki ko babu irin naku. Keɓantuwar ku ahalin na ba'i ku shu'i Allah ne naku. Daidan ku tsarkin Allah ne ya tsarkake duba shirin naku. Matar Ali jikar Amina huruminki mai babbar daula. Sharifiya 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 yar manzon Allah. Isar ku ne za ya gwada Allah a tada wanda yake kwance. Sun kuyi da kai ranar aka yi martabar ki ba mu ganin cuce. Ranar ku ce jinsi jinsi a rike ku a sha'a ku kuce. A fidda ku fili ba ta waya a dini fatan Allah a kula. Sharifiya ku kayan Allah kayansa kayan abanki. ‘Ya'yanki ne suka zo a sama shafabul janna saman mulki. Ku ne isa tsarkin nasaba nubuwa gidanku ake sauki.
mulki ku yi alul baiti ƴaƴan kisan su muke shela sharifiya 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 yar manzan Allah wanda ya je gun Allah sai ya bi gunku da yardar ku inda a san shi a yardar mai wallahi yayi ladabi gunku rahama ta Allah gunku take in aka sha ma shaidar ku ku ne isa ku ne mafaka nuna ni yar manzan Allah kamila gimbiya a abida mai kyawun sura imin masauki nan zaurenki sajida a aliya na kimin ɗauki kije da ni gun mai shabbaki sayyada dan Allah a kulan kar a duba ni din ba sarki a duba san da yake so sharifiya sharifiya yar manzan Allah tausayi limana do abuwa na ku kuke yi mun shaida ta gidan ku komai ma aka yo aka gane dokoki sayada komai ya zo sai ya san shi a banki komai ya idda shine ya zo ya isar da duka aka bi shi duman san Allah sharifiya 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 yardar Allah sharifiya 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 yar manzan Allah sharifiya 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 yar babbar daula sharifiya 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 kuke yin sallah sharifiya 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 ba ta waya gunki sharifiya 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 daidai ne gunki sharifiya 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 ku ne dai mulki sharifiya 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 yar babban daki sharifiya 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 ya ce mai kunya sharifiya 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 nan daidai hanya sharifiya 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 ke ce dai aya sharifiya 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 ke narka na biya sharifiya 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 karshen tarbiya sharifiya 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 karshen biyayya sharifiya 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 ke ce dai mafita sharifiya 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 kuke yin bauta sharifiya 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 sarkin Allah ne sharifiya da sharifiya sharifiya bin kusa'a ne sharifiya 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 ladabi farilla ne sharifiya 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 ke na kaso wayabo sharifiya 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 ban kalma in yabo sharifiya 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 kuke tarbo sharifiya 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 gani cikin bege sharifiya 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 karbi in bar waige sharifiya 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 son ki a yada shi sharifiya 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 wani ki a tsaida shi sharifiya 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 san ki a kauda fishi sharifiya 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 kiyama ta ku abi sharifiya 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 ya nana muka bi sharifiya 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 roƙon abbanki sharifiya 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 na bi ta gunki aban sharifiya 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 in kika ce amban in kika ce amban in kika ce amfan sharifa yarda na ganki binta masu miya yar manzan Allah salama na ke miki ya umma bara da iso kimin can kin wuce a kai ni can inda ke yanci inda da ke mana ku buci kira ni can in ta yabo gunku idan na ya ku karba na dace sabatin ku ne na iyo bege ku karba dan manzan Allah sharifiya
sharifiya sharifiya yar manzon Allah